Shin kana so ka samu gorayen ciki waɗanda ake cewa six packs a turance? Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo. 1, 2, 3, come on! Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari. A bidiyon mu na yau za mu kawo muku hanyar da za ku bi domin ku samu gorayen ciki wato six packs. A takaice dai hanyoyi biyu ne wanda ake bi domin a samu waɗannan gorayen cikin. Na farko shine cin abinci mai gina jiki, na biyu kuma shine motsa jiki. A bidiyon mu na yau za mu karkata ne a ɓangaren motsa jiki. Kuma za mu kawo muku nau'i na motsa jiki waɗanda za su sa mutum ya samu gorayen ciki. Ku daure ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe, sannan ku sharing da 'yan uwa da abokan arziki, domin mutane da dama suna neman irin wannan bidiyo amma ba su samu ba, ko kuma ba san hanyar da za su bi ba saboda babu irin wannan bidiyon a cikin yaren Hausa. Wannan kusan shine na farko irinsa. Sannan ku danna mana alamar like domin ba mu ƙarfin gwiwa. Wannan shi zai sa mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyi kamar yadda kuke so. Idan kuma ya kasance wannan shine farkon zuwanka wannan channel, to ka danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Yawa mun gode, ina fatan ka danna alamar like da kuma subscribe. Bari mu shiga gadan-gadan cikin bidiyon namu. Gorayen ciki wato six packs alama ce ta mazantaka da kuma bajinta, wanda tarihi ya nuna hakan tun kimanin dubunnan shekaru da suka gabata. Za mu iya ganin hakan a zahiri a jikin mayakan ƙasar Girka da mayakan ƙasar Roma, wanda ba su da aikin yi sai gumurzu tare da yin training a kowane lokaci. A wannan bidiyon za mu yi muku bayani ne ta hanyar wani application wanda yake nuna wa mutane yadda za su motsa jiki kuma su samu waɗannan gorayen cikin sauƙi. Da farko za mu shiga Google Store, za mu buɗe shi kamar haka, sai mu shiga gurin da ake yin searching can sama kenan, sai mu rubuta sunan application ɗin kamar haka, home workout. Yawa, idan ya buɗe za mu ga applications nan da dama da yawa kala-kala, amma mu wanda muke nema shine wannan na biyu. Idan muka buɗe shi sai mu downloading ɗinsa, sannan mu installing. Za mu ga cewa application ne mai kyau, gashi nan mutane sun yabe shi 4.8. Daga nan sai mu danna open bayan ya gama downloading. Yawa, idan ya buɗe za mu gan shi kamar haka. Da farko za mu ga motsa jiki nan na gaba ɗaya jiki, sannan kuma ga na ƙafa. Idan muka yi ƙasa za mu ga cewa ga na gorayen ciki wanda shi muke nema, sannan kuma ga na ƙirji, ga kuma na hannaye da sauransu. To bari mu shiga kai tsaye, wanda muke nema shine na gorayen ciki. Idan muka shiga cikinsa za mu ga nau'uka na motsa jiki kala-kala wanda za mu ringa yin su. Ga su nan kala-kala muna gani. Bari mu buɗe su su fito a manya sosai, sai mu danna alamar nan da aka rubuta start. Idan muka shiga za mu ga gashi nan. Da farko za ka fara yin tsalle ka motsa jikinka na sakan 20. Gashi nan yana lissafa maka lokaci. Idan lokaci ya cika, gashi nan lokaci ya cika, to daga nan sai ka je hutu. Bayan ka huta kuma sai ka shiga motsa jiki na gaba. Gashi nan kuna gani hutun sakan 10. Daga nan kuma bayan ka huta sai ka shiga kai wannan nau'in na motsa jiki, shi kuma sau 16. Haka shi ma bayan ka gama sai ka huta, sannan kuma ka shiga motsa jiki na gaba. Bari mu ga wanne ne. To gashi nan shi kuma wani sabon nau'i ne wanda ake cewa Russian twist. Wannan ba zai wahala ba daga gani.
to sau 20 ake so kai wannan shi kuma. Aha, bayan shi fa sai hutu. Bayan mutum ya huta sai ya shiga wanne. To ga wannan wani sabon nau'i da ake cewa mountain climbers. Wannan ya fi kowanne ma sauƙi. Sai hutu, bayan mutum ya huta sai wannan. A wannan zai yi wahala, daga ganinsa zai wahala sosai. Sai ka sake hutawa, daga nan kuma sai ka zo kai wannan na ɗaga ƙafa sau 16 ake so ka yi shi. To haka za ka yi ta yin su, haka za ka yi ta yin. Yawwa ga wannan ana ce mishi plank. Wannan ina gwada shi. Wannan za ku gan shi kamar mai sauƙi amma mai wahala ne da shi sosai sosai. Idan kun gwada za ku bani labari. Bayan mutum ya huta sai zai sake maimaita waɗanda ya yi har zuwa adadin da application ɗin ya bashi. To haka mutum zai ta yi har ya gama kamar yadda application ɗin ya tsara mishi. Sannan wani ƙarin abun burgewa da wannan application ɗin shine za ka dinga ganin ranakun da ka yi wannan motsa jiki ɗin. Duk ranakun da ka yi zai dinga nuna maka da kwanan wata da komai. Sannan za ka iya saita alarm ta yanda zai dinga tuna maka a duk lokacin da za ka yi wannan motsa jiki. To a takaice wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, kuma idan ka bi shi yanda aka tsara cikin lokaci za ka ga cewa ka samu waɗannan gurayen ciki wato 6 packs. Amma kamar yadda kuka sani ba abu ne na kwana ɗaya ko kwana biyu ba, abu ne wanda yake buƙatar jajircewa da mazantaka da haƙuri, sannan kuma da cin abinci mai gina jiki domin samun wannan nasarar. Kuma kamar yadda muka sani, motsa jiki na da matuƙar amfani ga lafiyar jikin ɗan adam gaba ɗaya, ba wai iya ɓangaren yanda za a ga mutum ba cewa yana da faffaɗan ƙirji ko gurayen ciki. Baya ga wannan, motsa jiki yana taimakawa wajen ƙarfafa garkuwar jiki wadda take yaƙar cututtuka, yana taimakawa wajen ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, yana taimakawa wajen inganta zagayawar jini a jikin ɗan adam da ƙarfafa gabbai irin su zuciya da sauransu. Saboda haka motsa jiki abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, kuma ake buƙatar kowa ya yi shi in son samu ne a kowace rana. Ina fatan kun ƙaru da wannan bidiyo. Yanayin like ɗin da kuka danna mana shi zai sa mu tabbatar da cewa lallai wannan bidiyo ya yi kyau kuma kuna san irinsa, domin mu ci gaba da kawo muku irinsu kala-kala. Ga wanda kuma bai subscribe ba, shi ma da Allah ya taimaka ya danna alamar, sannan ku taimaka wajen sharing ɗinsa domin a samu al'umma wadda take cikin ingantacciyar lafiya da kuma kuzari. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.